Short business conversation, ma'ana gajeriyar tattaunawa ta kasuwanci. A nan customer sai ce good afternoon, shine barka da rana. Sai fruit seller, ma'ana mai sayar da kayan marmari, shine fruit seller. Sai ya ce good afternoon, what would you like to buy? Ma'ana barka da rana kai ma, ma'ana me kake son ma'ana ka siya. Sai customer ya ce I want some oranges and bananas. Ma'ana sai ya ce ina son lemu da kuma ayaba. Sai fruit seller, ma'ana mai sayar da kayan marmarin, sai ya ce how many oranges do you need? Ma'ana lemu nawa kake da buƙata? Sai customer sai ya ce I need 6 oranges. Ya ce ina buƙatar lemuka guda 6. Sai fruit seller, ma'ana mai sayar da kayan marmarin sai ce okay, and how many bananas? Sai ce to, kuma ita ayaba guda nawa? Sai customer sai ce give me 1 bunch, ma'ana ka bani bunch guda ɗaya, shine kututa ɗaya. Sai fruit seller sai ce the total cost is 3,500 naira. Ma'ana ya ce gabaki ɗaya abinda ya kama, ma'ana shine total cost, ma'ana kuɗinka kenan. Ya ce is 3,000, ma'ana 3,500 naira, ma'ana 3,500. Sai customer sai ya ce masa here is the money. Ya ce to ga kuɗin. Sai fruit seller sai ya ce thank you very much, ma'ana na gode sosai. Liking da sharing da reposting duk suna ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Don haka muna da buƙatar yi. Wanda kuma suke son bin mu ta makarantarmu da muke koyar da Turanci ta online WhatsApp, lambar wayarmu tana nan akan profile ɗinmu. A danna sai a ɗauka. Let me quickly repeat. Good afternoon. Good afternoon. What would you like to buy? I want some oranges and bananas. How many oranges do you need? I need 6 oranges. Okay,